Soundcloud.com. Ga mun kawo sa. Ku ba shi abinci ya ci. Ku ba da waya ya sa nan ba a kira mahaifin shi. Daidai kasa? Daidai ce. Ya sunanka? Madagwal. Hello? Baban Madagwal ne? Da shi kake magana. Kana magana da masu garkuwa da mutane, mun kama yaron ka Madagwal yana hannunmu, muna neman naira miliyan 60 a hannunka. In ba kawo ba za mu kashe shi. Miliyan 60 yaro? Don Allah kun kashe shi? Ba mu kashe shi ba. Amma an ba kawo ba nan da minti 5 za mu kashe shi. Yaro, don girman Allah, don darajar iyayenka. Yaro, don girman iyayenka, don girman Allah ku kashe shi. Don na ka kashe wayan don girman Allah, sai na ji karan harbi kun kashe shi. Yaro, in ba kun kashe shi wallahi har na kati ran turo muku. Wannan kiran da kuka da ku yi shi a banza ba har na kati. Stay ku kashe shi kan. Ga ka ji a kashe shi. Da kai na ku dauko shi. Ya gwamnati ne ranka ya dare. Ya dan gidan uban waye. Na dan gidan Aletan ko mai gadi ne. Gadi? Mun kira kamar ana ta wani mana. Ta zuwa Allah ka bude musu. Sai Alhaji ya ji an kore mu, an samu an taimaka mana muna samun na garin kwaki. Aikin don ne kamo kana ta wani shan libi in an kore mu ba. Kai ba dan kwaki. Bude musu. Bude musu. Kulle. Zo kulle ma. Wallahi an banda kan tsine ma ka lalace da hin tsine ma. Kan haukan ya fa haka. To za a shigo ne kake bude ha? Duk wanda ya zo ya shiga kawai ba ya an buɗe ba. Rufe musu. Ogani wannan yaron fitin da muka ɗauko shi naji a jikina za mu samu wani abu kawai shiru ne kawai. Ya kamata mu sallan wannan yaron fa. Ka gani shi dan gidan abun kwari ne fa. Ka abin da za mu samu a wajen sa. Kai. Ka shi kawari. Domin samun sababbin videos ɗinmu na Musha Dariya Arewa Comedian za ku iya bin mu akan wannan shafi namu na YouTube. Ga waɗanda ba su da halin da za su iya shiga YouTube domin kallon bidiyon mu, mun bullo muku da wasu hanyoyi masu sauƙi domin samun bidiyo ɗinmu masu kyau. Za ku iya turo mana da katin 200 kacal na MTN ko Glo ko Itel akan waɗannan lambobi kamar haka: 08095971145 ko kuma 08066145620 ko kuma 08055522826 ko kuma ku turo mana ta account number kamar haka 3011797836. Sunan account shine
Aliyu Muhammad Idris, banki Sky Bank. Idan kai mana transfer zaka turo mana da shaida da sunanka da numban wayanka ta hanyar layukan da muka bayar a baya, sannan mu kuma za mu duba mu gani sai mu tura maka da bidiyo ɗinka. Mun gode. Ni ne dai naku Ali Artwork aka Dan Madagwal na Mushadariya Arewa Comedians. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatar da ku. Mun gode.